Barka da zuwa tashar tsakar gida. Rahama Sadau ta yi wa Allah godiya da girman jikin da ta ƙara a cikin shekara 7. Ga duk wanda ya san sanda Rahama Sadau ta fara fim ya kuma kalle ta a halin yanzu, zai tabbatar ya cancanta ta yi wa Allah godiya. Duba da canjin da ta samu a jiki da ƙarfin tattalin arziki banda alaƙa da alfarma da ta samu daga manya a cikin masana'antar da wajenta, har ma da maƙotanmu na kudu da ma ƙasa gaba ɗaya. Ayu Jarumar ta yi wani waiwaye inda ta wallafa hotonta sanda take yatsi gigiyarta a fasta fim ɗin Gani Gawani na kamfanin UK Entertainment, wanda aka yi shekaru 7 da suka wuce, inda ta rubuta shekara 7 gami da nuna alamun mamaki, kana ta gode wa Allah da girman da ta yi. Ko a shekarar da ta gabata, ƙarin girman jikin nata ya ba wa al'umma mamaki, inda har shafin mujallafin suka yi mata wata tambaya a cikin barkwanci, cewa mazaunanta na roba ne ko kuma jikinta ne, inda cikin raha ta ba su amsa da wannan shi ake kira girma. Wannan hoto da ta wallafa na shekara 7 dai ya zama abin dariya, inda ya ja hankali a shafinta. Abokan wasa na zolayarta, wasu na mata fatan alkhairi da addu'o'in samun ƙarin ci gaba.